Mutiyani kunna na bagi an tu'allimani sai mu je dahe da guda daya Allah tattabi ani na gaishe ka suran hajji da guda biyu albari da nakiri sun zo sun atimiduna ni suran namli ateni Allahu mun gode an yi kazibuni kasasi har su kal jawabi sabai nakiri yaushe ka zo fadin nakiri ta tsira fata zuluni da na gudu an tarjumuni bayan kiyasin da daya kaji yanke zuri mai kyawu laturdini ta yi nisa gafira talaki ta zo ta attanani yaushe ka zo haƙul jawari har shi ma sai mu je ka babban sura ciki salasa zan samu ba haƙa wa idi na fara yau mai nadin munadi ta safiya manya kafu wa idi auta ce yau mai da udda'i ku zo mu je ila da'i wani zulin ku nawa ne sitta kuke in na ce da ku shi da kun gane sai mu gangara tabara da guda biyu naziri da nakiri sun zo su sai mu gangara wal fajari da guda hudu taimake mu kalla ilahu mu samo su